Hikima Hausa TV. Danna alamar subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu. Muna neman wannan rana sai yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan dama. Babban makasudin zuwan wannan ofis mun zo ne domin mu kara jaddada alaƙarmu da wannan ofis kamar yadda muka saba. Babban sakatare muna ganin da yau kusan yau ne farko muka tozali da kai, to amma kafin nan ma mun yi zama da advisor a sakatariya kusan kwatankwacin irin wannan zama da muka yi. To saboda haka muka zo mu ƙara farin cikin wannan samun kujera naka, saboda mun fi kowa farin cikin samun wannan kujera. Inda Allah ta'ala ya ce an ba wa tafilin giya da wannan kujera, muka ce to mu almajirai kawai ma ka ba wannan kujera, saboda yadda ya rike al'umma kuma ya san darajar almajirai. Sunana Alaramma Abubakar Babban Gida tafi da giya. Wasu ba su san yadda kuka damu Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ubana shugaban wannan gwamnati yake bukatar wannan kujera, amma ni da nake cikin wannan gwamnati su na san abin da kuka yi. Kun damu Allah da addu'a, kun damu carbi da yake hannunku, kun dami Qur'anul Karim da yake hannunku. Kuma idan na ce wannan gwamnati ya ce a gare ku, wallahi ban yi kuskure ba, domin ku kuka kyankishi wannan gwamnati. Kuma tun daga kan shugaban wannan gwamnati har ƙasa sassan malanta ne, domin a tarbiyyar da muka samu ta baya da muka karanta yadda kuma muka ji kakanninmu suna faɗa, duk wanda Allah ta'ala ya ba shugabancin al'umma sarki ne na yanka, hakimi ne a ƙasarsa, digaci ne, jauro ne, bulama ne a yankinsa, shi ne sarkin wannan gari, shi ne limamin wannan gari. A tarbiyya yadda muka samu sarkin duguru Muhammadu mahaifin Bala Abdulkadir Muhammad shi ne sarkin duguru kuma shi ne limamin duguru. Kuma ina da tabbaci yadda kuka yi haƙuri, kuka jure, kuka hana idan ku bacci, Allah ta'ala ya amshi addu'o'in ku. Wannan gwamnati ta kawo yau, ina da tabbacin ba za ku bar wannan gwamnati ta taɓe ba. Ina da tabbacin ba za ku gaji da addu'a a wannan gwamnati ba. Ina da tabbacin wannan gwamnati 'yar gata ce, 'yan lele, domin alarammomin jihar Bauchi su ne uwarta, su ne ubanta. Abu na biyu da nake so ɗora mana a nan shine, wallahi summa tallahi mai girma gwamna adali ne kuma shugaba ne wadda baya mutuwa, sai dai a jira lokaci. Kuma abu ne da kuka sani iyayena malamai, cewa duk abin da Allah ta'ala ya tsara sai ya faru. To abin da bawa yake bukata, in Allah bai ba da dama a bawa yayi wannan abu ba, duk san da yake so yayi ba zai ba. Wallahi Bala Abdulkadir ya san kokarin da kuka yi, ni ma da nake tare da Bala Abdulkadir na san abin da kuka yi, domin mu muka san masifar da muka shiga a wannan gwamnati, har Allah ta'ala ya amince da addu'o'in ku muka samu kai. Na rantse da girman Allah, in ban da addu'a billahi la ilaha illa da ba za mu samu yadda muka samu kanmu a ciki ba. Wallahi shugaban wannan gwamnati ba zai ba ku kunya ba, irin mu tsatsansa, wallahi ba za mu ba ku kunya ba, domin in muka ba ku kunya, wallahi kan mu muka ba ku kunya. Idan muka ci amana ku, Allah ba zai ba, domin mun san abin da kuka ba. Abubuwan da zan muku kuma ina mai tabbatar muku da cewa ba mana sakatare zai gaya muku a matsayina da karami. Ina neman addu'ar Allah ta'ala ya mun ni'ima ta shugabanci. Ina karamin shekaru, hankali na bai nisa da yawa kamar naku. A taimake ni da addu'a, a sa ni addu'a, a sa shugaban wannan gwamnati addu'a, saboda kar mu ci amanar talakan jihar Bauchi. Sai dai wannan addu'a da ake yi din a yi shi a ɓoye, a bayyane. Lokacin da ita gwamnati ta sani, mai girma gwamna, su waɗannan shugabanni suka sani da lokacin da ba ku sani ba. Tabbas duk wanda ya ci gaba da addu'a ma waɗannan bayan Allah a cikin ku, to kuma Allah na amsa nasa bukatu din. Domin in kai bukatan shugaba ya zama mai kyau, don ya zama mai kyau har da kai din fa abin zai shafa. amma in baka masa addu'a ba ka bar shi ya tafi harkarkace
to karkatan kuma zai shafe mu. Wannan abin da yake faɗin shi ne wallahi ku ci gaba da abin da kuka fara din nan, da daɗi ba daɗi a ci gaba da yi har lokacin da Allah zai kawo mana daɗin gaba ɗaya. Kuma zan tabbatar muku wannan sakatare da kuke ganin sa wanda kuka ga ya tashi a nan yanzu, da shi ne yake rubuta masu tafiya a aikin hajji duk da za ku tafi Makka, da shi ne zai rubuta ya ce wane ya tafi duk da za ku tafi, saboda yana da farin ciki, yana da farin abin, yana da kyakkyawan abin nan akan mutane, mu especially waɗanda suka san Allah kuma waɗanda suke bin Allah. Amma duk abin da zai faru zai zo ya mika ne, kamar yadda kuka zo ka ce ya zama sani, in Allah ya da ya zama sani. Na farko wannan magana da kuka yi ai kun ga yau duk ko a ina a rediyo za ku je shi, wannan ziyara da kuka zo. Na farko an sanar ya duk wani abin da ya shiga rediyo ya shiga kunnen gwamna. Na biyu kuma zai je ya faɗa ma gwamna. Na uku kuma in Allah ya da lokacin da aka zo za a tafi zai koyi kukanku ma gwamna, kuma mu muna nan tare da shi, za mu tunatar da shi, za mu tuna masa waɗannan bayan Allah da suka zo lallai a kai kukansu, kuma ba komai za a su je su yi ba, su ma za su taimaka ne wajen addu'a. Saboda haka muna farin cikin wannan zuwa da kuka yi. Ubangiji Allah ya sa wannan zuwa da kuka yi, Allah ya ba da ladan mutane biyu wanda suka ziyarci juna saboda Allah. Ku kasance da Hikima Hausa TV. Hikima Hausa TV. Hausa TV. Da Hikima Hausa TV. Tattabara uwar alƙawari. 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 Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum. Wanda ya shafi zamantakewar mutane, Al'adu, tarbiyya da ilimi, kasuwanci, bangaren addinai, bangaren Al'adu, siyasa da sauransu. Hikima Hausa TV. tattabara uwar alƙawari. Tattabara uwar alƙawari. Komin dare gida kika kwana.